ina son cin gan wallahi. Dalilin karɓar mun kuɗi na. Ni ya fusga za mu ɗaura. Ka fi ni kamun kuɗi, kana aiki ni ba na komai. Kar na fusgan ma kuɗi ne ko nawa ne a samu matsala. Ka fusga? Ba matsala? Kar ka damu. Ajeje ka fi shi samun kuɗi da yawa. Kaga kana aiki shi ba uwar abin da yake muna nan muna zaman banza tare. Ba komai. Haka ne? Ku je zuwa. Amma mu daina fusgan nan ka ko. Ta ce maka mu daina abin ba zai mana daɗi ba ka ko. Je. Fusge ce. Ko za mu haɗu wata ran ba matsala karkar. Prudence, Grandpa. Dizo, Marquinho Rap, East Africa. Yau ka gama ga kudin aikinka, karbi 2000. Duk wahalar da na sha ka fuskan mun kudi, duk wahalar da na sha. Mama,